Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma dai da kuka sani ni ba bako bane a wannan tashar tawa. Ni ne naku Hannafu Rabilu Musa dan Ibro. Wanda kuka sani a cikin wannan tasha mai suna Hannafu dan Ibro TV. To yau dai ga ni ga mutane na. Ga Shagirgirbau a hannun dama na, hagu kuma ga Sakarai. Kuma da Ibro ba? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni celebrity Kantin Kwari wanda ake nufi da Shagirgirbau Sele nake miƙo gaisuwa ga masoya. Muna tallata muku wannan sabuwar tasha tamu ta Hannafi dan Ibro Television, wanda muna ta ayyuka, muna nishadantar da ku domin jin daɗin masoya amma abota kallon channel. To ku zo ku kalli wannan, ku danna ƙararrawa, ku yi subscribe, ku kamo dan Ibro Hannafi TV. Hannafi dan Ibro Television. Za ku gan mu a iso lafiya. I love you. To jama'a, sunana Sakaran Ibro. Sai ku bibi wannan channel tamu mai nishadantarwa mai suna Hannafi TV. Hannafi dan Ibro TV. Hannafi dan Ibro TV. Jama'a a sha kallo a nishadanci lafiya. Nagode. Yawwa. Kuma ba za ku ga yadda ake gumurzu da ni da mutanen nan a cikin wannan tasha. Ai muna nan muna ta faman aiki ba dare ba rana. Assalamu alaikum. I love you. Yawwa.